Barkanku dai. Wannan manya-manyan sababbin cikarin manya-manyan fina-finai ne wanda muka kawo muku sababbi ne kuma a kan kodayaushe. Wannan fim shi ne ake kira Babban Minista wato Jana bayan ɗare kujerar mulki da Bijetal Fati ya yi. Bayan ɗare kujerar mulki da Bijetal Fati ya yi, ya zama ministan Tamil Nadu, shi ne aka saki wannan sabon fim mai suna Jana mu kuma muka fassara shi muka sa mai Babban Minista. Shi kuma wannan Durandar, na san kun kalla ɗaya jajirtacce, wannan shine Durandar kashi na biyu na fim ɗin Ranbir Singh. Na san dai kun kalli kashi na ɗaya, to wannan shine kashi na biyu tare da masifa bala'i la ilaha illallah, abin da sai wanda ya kalla. Ga wayanda suke buƙatar fina-finan mu su mana magana akan waya, akan namba mu ta nan a gaba, akan WhatsApp ko kuma Telegram. Duk wanda kai mana magana a ciki za ka same mu insha Allah, amma ba ta kira. So duk wanda yake buƙatar wayannan zafafan fina-finan ya tuntuɓe mu. Sannan muna da tsarika group na sati da na wata, wato regular da kuma VIP. Ga wayanda suke ƙasa, ga wayanda kuma ba sa ƙasa, su ma muna da tsarikan group da muke basu. Wayanda suke Nijar, Ghana, Chadi, Kamaru, Algeria ko ma ina kake a duniya, insha Allah kuɗin da za mu karɓa bai taka karya ba, kuma za ka ji daɗin mu'amala da mu, za ka samu sababbi hamshaƙan fina-finai. Amma kar ka bari wayannan fina-finai su barka. So mun Jana fim ɗin nan yayi kuma shine fim ɗin ƙarshe na Bijetal Fati, ga kuma Durandar a gefensa. Kai ko ka san an haɗa manyan fina-finai, kuma wayannan fina-finai sun bada abin da ake buƙata. Insha Allah duk wanda yake buƙatar su da Durandar ɗin na ɗaya da na biyun duk zai samu, da kuma Jana da kuma wasu manya-manyan fina-finan ma, abin dai sai wanda ya tuntuɓe mu, saboda yau ɗinnan Lahadi take, yau ɗinnan an saki manya-manyan fina-finai sosai. Muna matuƙar godiya da gudunmawa da kuke ba mu, ku cigaba da danna mana subscribe, sai mun ji ku, muna godiya.